sama da nisan kallo musa muke wagewa sarkin sarakuna shehu turon gombawa Muhammad Sirajo gammu ya rike ka dan baiwa Alhaji Abubakar dan shehu muka wajabbar girma. Ai kai da mutumin da yake da garkuwan aku Alhaji Muhammad Sirajo ina zai je shi neman mota. Kuma ba haka ne ka ji abun alkhairin shi wai in ya bugo wa alaikum Idi kai ka saba zuwa majalisa da shinkafa yau ka zo empty ka bari daga makaranta nake. Oh ina jin ku kuna taɗin mai girma mai daraja Alhaji Muhammad Sirajo garkuwan akku ba wannan bawan Allah ubangijin Allah ya saka mai da gidan aljannan Firdausi. Full abinci ya kare hand out sun yawa tarkace ya mun dili a makaranta na rasa da za ta kai na haka kamar dan marayin biri ina zanne na haka kawai na gaya ma sai ga sabo ina dubawa sai na ga an rubuta wannan taimako ce da ake barwa ta Sirajo Foundation. Ka san mu makarantar mata nan sa Allah ya tura mu haka shi Allah yake lamarin yau da ba Sirajo da bana boko Kai ma da kana cikin garkuwan Akko Education Foundation din nan. sai yau ka sani Ya haka ne kuma. ai ba ma ni kadai ba waɗancan yan gefen dan bakara da yawa su ma an Ka ce musu kurkur. Ai ba sa ganewa ne. Ai in ka ganka a gidan garkuwan Akko maso Galadiman Gombe Allah mishi albarka maso mai martaba sarkin Gombe na uku Alhaji Abubakar shi Abubakar na uku to in ka ganka a gidansa ai kawai ka gode wa Allah ka jayi hakuri rabon ka zai same ka amma kana da garkuwan Akko ina zaka je neman mota babu nace ina zaka je neman mota babu ka san shi haka Allah yake lamarin kwanaki da ya bi gonakin nan nayi nawa yanzu haka wannan shekaran ba su ta saki ba kai ma in zai bi gonanka shekara uku cur ba sa taki to Allah ya mishi albarka ina ga mu mishi addu'a Allah tabbatar masa da Galadiman Gombe kuma mu yi wa mai martaba Alhaji Abubakar Shehu Abubakar na uku shine dattijon arziki dattijon albarka babanmu maganin kukan waliyin mu mishi addu'a Allah ƙara mishi lafiya da nisan kai la kai addu'a ka san ni fa a wati ni na tone Allah fa to bari ba mu ba dan makaranta kawai yayi shikenan kafin mu yi addu'a